Barka da zuwa tashar Albarnawi TV. Dan na subscribe sannan kuma ka danna mana alamar karrawa domin sanar da ku dukkan sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan idan fim din ya burge ka sai ka danna mana like. Mun gode da ziyartar Albarnawi TV. Mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batura. Na san ki ne ba za na yi rabuwa da ke ba. Na san ka ai ba za na yi rabuwa da kai ba. Kasaran ka ne ba za na yi maki shi ya ba. Ba za na yi maki shi ya ba. Ya so mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batura. Ba san sanya kai cikin shanin ba ta sura. Soyayyar ki ta ragargaza bargon jikina. Kwatancin da zan yi dobe manomi da gora. Alaƙar su mai yawa ce ba 'yar kaɗan ba. Adon tafiya ba za ya wuce waiwaye ba. Ni ma dai a zuci kai na saka ba da waiwa. A ƙauna ba za na fasa yi mata na ba. Kiyayya da masu kinka ba zan dakata ba. Idan babu kai ba sanya zan ƙara ke ba. Na san ki tsaye bata, mun yarda ki min rata. Na san ya ki zuciyata, a kin fi su kyau gwanata. Ba a raba jini da hanta, kuma ya ki faɗa ba za na barki ba. Ba za na barki ba. Ne da ke akwai amana ko ina ki zana nuna karmuwa juna yara na da ke ba zan biyan mata ba. So mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batura. Na san ki ne ba za na yi rabuwa da ke ba. Na san ka ai ba za na yi rabuwa da kai ba. Kasaran ka ne ba za na yi maki shi ya ba. Ba za na yi maki shi ya ba. Ya so mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batura. Ba san sanya kai cikin shanin ba ta sura. Soyayyar ki ta ragargaza bargon jikina. Kwatancin da zan yi dobe manomi da gora. Alaƙar su mai yawa ce ba